yi kwaikwayo girman malam ya zube kima ta zube shi ya jifa ya tafi malam ya kife rawani ne ya kwabe sharrin tuntube ya bar hanya ya labe malam ya yi bari Jamilu gwamna ya ci gari Sardauna nama abin fahari kwarin gwiwa ta fi ɗari Sardauna murna ta fi gari Gombawa ganin sukari Sardauna sai Sardauna a Gombawa na alfahari Sardauna dan Isiyaku ake magana yan ƙauye har da gari Sardauna sai Sardauna gwani jirgin kumbu ya haɗari Sardauna malam ya yi layi Gombawa ku yi mai uzuri Sardauna ga mai Gombawa Sardauna ga mai Gombawa Sardauna kuma zaɓin Gombawa Sardauna kuma zaɓin Gombawa Sardauna gwamnan Gombawa Gombawa taki ya hawa hanyar bawa taki ya hawa hanyar Sardauna amanar inuwa gugar rana amanar inuwa gugar rana ma ta kashin bayan Sardauna ma ta kashin bayan Sardauna sanatan mu na gobe a huce gwamna sanatan mu na gobe a huce mu dai kawai ka kalle mu daga kaga idan nan ka san ba da maka barazana ka ga shi ka gani babu damuwa wasu ana yi wa mutuncin su barazana wasu ana hada su da jami'an hukumomi kala ana ta barazana ana gayyatan su amma duk inda kake cikin tafiya sai ga an fara muku barazana to alamar nasara ne yanzu duk jami'o'i nawa ne a Gombe wa ake kula in ba me ba su ai da mu alamar nasara ne ba a taba nasara sai da wannan ba shi yasa mu abun daɗi yake mana ana yi din muna ƙara gane daɗi yake mana yawwa mu dai kawai ka kalle mu daga kaga idan nan ka san ba da maka barazana ka ga shi ka gani ka san ba zai yi ba ko yawwa akalla mun san yancin mu mun san yancin mu ba za a yi ba kuma ba wani abin da zaka tinkare mu da shi yau kai barazana ko kisa ko walakanci ko ɗauri ko sharri ko menene wallahi babu shi na binne mahaifi Allah ya ji kansa na binne mahaifiya na binne ya ciki na binne yan uwa da to kuma me saura a rayuwa babu wani abin da ya saura a duniya so da haka waɗanda ake barazana a jajirce daman ba a tafiya sai da haka za a maka sharri za a maka kazafi za a maka batanci amma mu abin da muke faɗa in ka ji mun faɗi magana kana da musu kar ka koma gefe ka wani abu ka turo goron gayyata ka zo mu yi ido da ido ka faɗa mu ga wake da turkaci wannan shine ainihin abin da ya faru a lokacin da Profesa Sheikh Malam Ali Fantami ya fito ya jawabi a lokacin da ya ce babu wani wanda suke tsoro sannan kuma daga ganin idan su ba isa a yi musu barazana ba ta wannan sigar da kuma wannan hanyar ne a lokacin da babban mawaƙin shahararren mawaƙin Dauda Kahutu Rara ya samu mai wannan zazzafa waƙar sannan kuma ya furta ya ce shi fa ba da Malam Sheikh Ali Fantami yake ba saboda a waƙarsa bai ambaci sunan Fantami ba shi dai ya san ya kama suna Fantsami sannan kuma ya ce a jihar Gombe waye mai suna Fantsami shi dai ya san babu wani mai suna Fantsami to shi kuma wancan malamin sunansa Fantami don haka ko kotu aka je shi bai ce Fantami ba shi dai ya ce Fantsami a lokacin da ya ce shi babu ruwansa da wannan rigimar sannan kuma babu ruwansa da wannan maganar saboda shi ba da Malam Sheikh Ali Fantami yake ba kawai dai mutane ne suke nema su mai sharri a lokacin da yake cewa shi duk ba ta wannan abubuwan yake ba to mai saurare amma shi ku ƙara gyara zama ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar tamu ta Marhaba TV mai albarka domin samun cikakken rahoton da mu zo muku da shi daga nan